wani matashi ya rasa ransa a lokacin da ake tsaka da shagulgulan sallah babba ta wannan shekara. Za ku ji yadda aka yi idan kuka biyo mu. So ko wasu jama'ar naman sallar suka yi wa cin tuwo ya zame musu dan zane, dan kuwa ya zama dalilin tsargawar da ta sanya su ba zama neman magani. Wata saniya dake gudun tsira da rai dan kaucewa wukar liman ta haddasa hadarin da ya jawo asarar dukiya. Waɗannan da ma labarin yadda ake ciki, dangane da wata jita-jita kan wani babban kantin sayar da kayan gawa da aka ce zai janye daga Najeriya. Za su zo muku ta cikin shirin Ke Duniyar na yau idan kuka dakace mu. To madalla mai sauraro, assalamu alaikum, barkanka da jimurin kasancewa da tashar Garanti Radio da ni a wannan lokaci da ake ci gaba da shagultar sallah babba ta wannan shekara a cikin shirin Ke Duniya. Ina zaki da mu na wannan rana, shirin da har kullum kan yi uwaye makarbiya wurin kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a duniyar nan ta Maliki Yawmiddini. Kazalika ta cikin sa ne muke kawo muku batutuwa dake da jibe da rayuwar al'umma, da nufin bayyana su cikin ruwan sanyi da mahalan da ake ciki a matakin ƙasa da yankunan mu, daga dai da nufin samo bakin zaren warware matsalolin dake ciwo al'umma tuwo a masaki. Shirin Danisu Yudi Isa Jibril Bishi zan jagoranta a wannan rana. To bari mu bude shirin namu na yau Litinin da jin yadda al'umma suka kuma suke ci gaba da gudanar da shagulgulan sallah babba wanda aka fara tun daga ranar Juma'a alabashi, idan mun san halin da gari yake ciki. Sai mu dukufa wurin kawo muku jerin rahoton nan kamar yadda aka saba. Nuru Awwal Uba yayi zagaye a birnin Kano Lungu da sako, ga kuma rahoton da yazo da shi akan wannan batu. Adan haka Lura in ka shirya, ga ka ga masu sauraro. Bikin sallah biki ne dai da yake zuwa a dukkanin shekara. Cikin watan Shawwal da akan yi bikin sallah karama, da kuma watan Zulhijja da akan yi bikin sallah babba, wanda a dukkanin lokutan nan al'umma da dama suke gudanar da shagulgula iri-iri. To sai dai a wannan shekarar bukukuwan da aka yi sun zo da wani yanayi daban sakamakon annobar cutar coronavirus wanda ta kawo masarsarar tattalin arziki a ƙasa da ma duniya baki daya. Akan hakan ne filin Ke Duniya ya zagaya fadin jihar Kano dan jin ra'ayoyin jama'a shin taya suka gudanar da bikin sallah babban nasu. Sallah da gaskiya alhamdulillah ba ta komai, ana tarin gari dai ba kudi sakamakon lockdown da aka shiga na wannan cuta ta COVID-19. To shine dai abubuwan da ba ta komai sai dai addu'a, amma dai sallah alhamdulillah ta an yanka sosai, naga alama an yanka ni ban yanka tukunna dai. Allah dan ya hore zamu fara yanka insha Allah, muna sa ran zuwa ta shekara Allah hore mu fara yanka nan kire da ranar jura da kudi yake a cikin ba ganna na zo na ba. Kamar irin yanka da sauran an je sallan Idi kuma an dawo lafiya, sai dai mu ce wa Allah mun gode kawai. Eh gaskiya ba kamar sauran shekaru ba, saboda idan muka duba yanayi da shekarun da suka wuce an yi sallan cikin walwala, ko ina zaka ga mutane da wuraren wasanni da sauransu, amma kaga wannan sallan bana duka babu wannan abubuwa. Yadda aka yi karama haka ta kasance yanzu ma duk a tsutsutsu din aka yi, saboda gaskiya babbar sallan nan ni tunda ta zo ma ko kofar titi ban fito ba sai yau, saboda koda mutum ya fito ma ba shi da waje zuwa, kawai dai dadin ta dai an cina ma an koshi a sosai ma kuwa. To Allah ya maimaita mana ya kuma yi mana maganin wannan annoba ta cutar coronavirus. Nura Awwal Uba, Ke Duniya. To fatan mu mu dai Allah ya sa a kammala shagulgulan sallar lafiya, amin. Daga garin Kura dake nan jihar Kano kuwa wani matashi ne ya rasa ransa sakamakon fadawa kogi da yayi sa'ilin da suka je wanka da shi da abokai. Gare Aminu Ibrahim Sheka zai kawo muku yadda wannan abin alhini ya auku ga wancan matashi da ƴan uwa. Matashin mai kimanin shekara 24 a duniya, mazaunin garin Dan Hassan dake yankin karamar hukumar Kura ta nan jihar Kano. Matashin ya gamu da tsautsayin ne bayan da ya kwashi kafafu ya tafi wani rafi wanka a wannan yanki, wanda bayan shigarsa wannan ruwa ya makale a wani sashi na tafkin. To garin hakan tasa ya soma kururuwan neman dauki, wanda a jin hakan ne wasu mutane suka yi so wannan gu domin ceto shi.
to amma ina sai suka ga abin yafi karfin su sai wani daga cikin su ya sarma da hukumar kashe gobara ta nan jihar Kano domin ta kai musu dauki wancan go kamar yadda jami'an hulla da jama'a na hukumar kashe gobara Fire Force Aid Muhammad Ibrahim ke sheda filin ke duniya kamar yadda muka samu cewa daga tsaron dan Hassan ke karban da misalan ke 3:31 na yamma da kuma jami'anmu sun isa wannan kauye dan Hassan wanda sun tarar da wani matashi ne kamar kimanin shekara 22 ya fada a cewa wanda kuma an yi kokari an dauko shi da wannan ruwa wanda kuma baya cikin hayyacinsa wanda anan aka mika shi da mai unguwa na garin Kaya dake wannan kauye a madadin yan uwansa to kalubale gare ku iyaye da fatan za a dinga kafa da yaya domin kaucewa faruwa haka anan gaba Aminu Ibrahim shi kake duniya to Aminu idan kwana ya kare babu tsimi babu dabara haka ake hadawa a tafi da fatan Allah ya jikan musulmi amin a yayin da wancan matashi ya rasa ransa bayan shiga ruwa daga zafita so kuwa wasu matasan naman sallah suka yi wa cin yunwa wanda ya kusa kai su kabari bara dai na bar ku da Ruqayya Abdullahi Maida wacce za ta maida muku yadda wannan balahira ta faru al'umma da dama na fara cin naman sallah tun daga lokacin da aka tsamo shi daga tafashe har zuwa kaskon suya kafin a kai ga saukewa yayin da wasu kuma ke tusa shi a gaba su yi ta ci babu kakkautawa kamar sun samu abinci dalilin hakan ne yasa ake gamuwa da sauyin yanayi a jiki har a cikin ciki har ta kai ga shiga makewayi akai-akai ana tsalala ko da filin ke duniya yayi zagayen kuturin Kanawa bayan sauke soyayyen sallah jama'a da dama sun sheda faruwar hakan a tare da su gaskiya an hada amma ba da yawa ba sai dai a ce alhamdulillah amma wannan sallah ka mutane da yawa suna cikin halin gagara kai to mu dai sai mu ce alhamdulillah kamar yanda aka saba amma dai wannan sallar gaskiya ana cikin yanayi na saba duk sallah sai an kore ni a cin nama to amma wannan karan dai na kora masu naman gaskiya mun goraya gaskiya saboda kusan lokacin da aka ce na ci wannan nama gaskiya na ci na daya na ci na biyu to gaskiya zuwa dare ya tambaye ni kuma naji ne browsing Hausa uku to gaskiya farko ciki na naji yana rugugugugu kamar me to shine ne sauri na abun nan naji na shiga ban daki kuma Allah ya taimake ni browsing a wannan lokaci na dan samu sa'ida to kusan Hausa uku dai ne a wannan dai lokacin gaskiya ai wato na ga maka kasar da wurin naman sallah tun waccan shekarar da nazo na same shi naci ashe abun ba haka yake ba zai tambaye ni minti hudu sai ne ciki na wa sai na shiga ban daki mata ta ce lafiya na ce ina zuwa ke dai da ko buta wato abin da zan ba wa mutane shawara idan an sami irin wannan wato nama abu ne da ke da kyau to amma in za a ci shi a ci shi game da haka masana kiwon lafiya suka bayyana yadda nama yake a jikin bil'adama wakilinmu Dr. Usman Hassan Rijiyar Lemo ya zanta da likita Dr. Nazir Imam da ya bayyana kadan daga cikin sinadaran da ke kunshe a jikin nama da kuma tasirin sa a ganga jikin bil'adama shi nama da yake kunshe da sinadari na cholesterol shi wannan sinadari na cholesterol in yayawa a jikin mutum yana jawo matsaloli da dama musamman matsaloli da suke da alaka da toshe hanyoyin gudanar jini kuma shi wannan yana da matsaloli musamman jijiyoyin da suke kai jini zuciya da kwakwalwa da sauran muhimman sassan jiki to yawan ta'ammuli da shi wannan zai iya jawo yawan wannan shi sinadari na cholesterol a jikin mutum sannan kuma hakan zai iya bayuwa zuwa ga wayancan matsaloli da na ambata sannan kuma shi wannan sinadari idan ya yawa a jikin mutum haka da sauran su abinda ya shafi kitse zaka ga mutum wani lokacin yana samun matsaloli na gabobi da abin nan saboda yanayin nauyin sa ya wuce yadda ya kamata a ce misali nauyin mutum ya kasance to wannan zai iya jawo masa ciwuka da dama zai iya jawo masa abin da ake cewa stroke shine ma'ana shanyewa bangaren jiki da ciwoyi na zuciya da sauran su ire-iren su suna da dama kwarai da gaske kazalika Malam Jamilu Yusuf Muhammad Fage kwamandan hizba na karamar hukumar Fage cewa yayi abu mafi dacewa ga masu hali su taimakawa na kasa musamman ma waɗanda fasilai ya ba ta hanyar sadakar da naman sallar da aka yanka domin yin layya ba wai zakewa a tusa naman sallar a gaba a cinye a cikin gida ba har ta kai ga ya haifar da matsala Allah ya ruba maka asirin watakila da ranaku daidaiku kana da damar da zaka iya siyan wannan naman a yi abin da kake bukata babu dalilin da shedan zai maka gururi ya zamanto a ce kince wani nama kawai ka ajiye shi saboda bukata wannan na ganin cewa al'umma ya kamata su daina irin wannan ajiyar nama har yayi funfuna ko ya fita daga hayyacinsa wanda yake da bukatar ka bashi baka bashi ba ko kuma a an ka bada sai ka irin shigo kadan ka mai da mai yawa baya tuni dai malamai magada annabawa yake ci gaba da kira ga
al'umma musamman ma masu aje naman sallah yayi funfuna har sai na wata shekarar ya iske na wata shekarar da naman zai sauye dandano da zaran an ci kuma wata matsalar ta kasance wanda suka ce wannan ma matsala ce mai zaman kanta na nuna almubazzaranci da kuma yunkurin jefa kai a cikin wata damuwa ƙarshen rahoton kenan Ruqayyah Abdullahi Maida ke duniya to ai dama masu azancin zance suka ce nama ba kamar tuwo ba da fatan sauran jama'a za a ranka ci saisa domin gudun kar dadi ya zamanto cuta wata saniya da ta soyin gudun shan kaifin wuka ana gobe za a yanka ta ta haddasa hadari saniyar bijima ta kubce da zummar guduwa bayan da ta fahimci abin da ake sanyi da ita kuma garin gudun ne ta je ta hadu da wani abin hawa da hakan ya sabbaba hadari kamar yadda za ku ji daga bakin Nusaiba Abdulaziz Muhammad bujiraren san da ya tsinke sa'ilin da ake kokarin aiwatar da ibadar layya a kansa anguwar makafin dala da ke karamar hukumar dala ya shiga cikin gidan mutane gami da firgita mazauna gidan baya ga balle kofofin gidan da yayi kana ya fito waje a sukwane take kuwa yayi karo da babur mai kafa uku wato a daire ta sau kamar yadda wasu daga cikin mazauna yankin suka yi shaida wa wakilin mu Mustafa Abubakar Samammiya wallahi wani sa ne ya tsinke tun daga makwalla to mu da ya to nan mu kuma sai miƙe haka sai ga mutane haka da dindazo sai yayo kona to ya zo nan ko sai shige gidan mu yana shiga gidan mu sai shige can cikin gidan mu ya ba ya yaza na yaya sannan kuma ya kusan bijiyo ta yarinya amma dai ya kusan dai babballa irin shukoki haka na ayaba da abubuwa eh nan wajen ba wani mai babari ne wasu suka koro ya kuma sai wani mai babari ya zo da kira kuma sai babarin duye kwande eh to gaskiya ya taushi daga inda yake dai to kuma yara sun taru anan ana kamar za a koro san ana so a fito da shi su kuma yaran sai suka fito da gudu haka shi mai adade sau yayo gefe shi ma kuma shi bai kula ba yana bayan mai adade sau shine Allah ya sa da ya shigo kawai sai ya gogi bamban nan wallahi cikin ikon Allah to mu dai fatan mu sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba Nusaiba Abdulaziz Muhammad ke duniya to haka fa kuma dama ai ba mutun kadai ke tsoron barin duniya ba duk da dai rashin nasu shine dadin mu mu shirin ke duniya kuke sauraro na tashar garanti radio hasken al'umma dake birnin Dabo kada dai ku manta za ku iya sauraron mu kai tsaye ta manhajar TuneIn ko ta adireshin mu na yanar gizo wato www.garantiradio.com a daidai lokacin da matasa ƴan kwalisa maza da mata har ma da ɗaiɗaikun masu gida kan je manyan shaguna domin siyayyar kayan masarufi ne yau da kullum sai gashi wata jita-jita tana yaduwa dake nuna cewa ɗaya daga cikin irin manyan kantunan siyar da kayayyaki na kokarin yin ƙaura daga ƙasar Najeriya kantin siyar da kaya na ShopRite ya ce zai janye daga Najeriya ne saboda wasu dalilai kamar yadda shafin BBC Hausa ya bayyana ga dai Shamsiya Abdullahi ne fa wacce za ta zayyana muku yadda wannan batu yake hukumar gudanarwar ta rukunin shagunan sayar da kayayyaki na zamani na ShopRite ta musanta raɗe-raɗin da ake ta yadawa a kafafen sadarwa da shafukan sada zumunta wanda ke cewa kantin na ShopRite na duba yiwuwar daina gudanar da harkokin kasuwancinsa a Najeriya cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin 3 ga watan Agusta na shekarar 2020 da muke ciki wato yau hukumar da ke magana da yawun kantin ta bayyana cewa masu kantin sun dauki matakin janyewa daga Najeriya ne saboda an samu mutanen da suka nuna sha'awar sayan har ma ya kara da cewa an samu raguwar kashi 5.9 cikin 100 na kasuwarsa a kasar nan a shekarar 2019 da kuma kashi 60.4 daga watan Janairu zuwa Yuni na shekarar 2020 da muke ciki saboda wannan annoba ta COVID-19 da ta addabi duniya a cewar babban kantin na ShopRite annobar corona ta yi tasiri sosai akan harkokin kasuwancinsa na kasashe 14 a Afirka inda aka samu raguwar sayan kayansa da kashi 1.4 ko da yake a Afirka ta kudu ya ce an samu gagarumar karuwa ta kasuwancinsu duka dai wannan batu wasu daga cikin kafafen sadarwa sun bayyana cewa an same shi ne ta bakin mai magana da yawun babban kantin a Najeriya wato Mr. Ini Achibo
Kwakwaton, inda ya shaida wa manema labarai cewa masu kantin dama can sun dade suna neman mutanen da za su saye shi, kuma babu abin da zai sauya game da yadda yake gudanar da harkokinsa a kasar a wannan lokaci. Idan mai sauraro zai iya tunawa, tun a shekarar 2005 ne aka bude wannan katafaren kanti a Najeriya, wanda ya bayyana a matsayin inda yake siyar da dukkanin ko kuma muci akasarin kayansa. Sai dai a iya cewa wannan kanti ya taba fuskantar kalubale, domin kuwa a shekarar da ta wuce matasa sun kai harin ramuwar gayya kan wasu kantunan na Shoprite dake Najeriya sakamakon zargin muskuna wasu yan Najeriya mazauna Afirka ta Kudu. To amma dai duk da haka, sanin kowa ne cewa wannan katafaren kanti matasa da dama kan yi wa kantin na Shoprite tsinke a lokutan bukukuwa daban-daban inda suke zuwa domin yin sayayya sannan kuma su dauki hotuna. To sai dai duk da tarin sarge-sargen da al'umma ke yi na cewa kantin na shirin janye kasuwancinsa daga Najeriya, an dai rawaito cewa shi Mr. Ini Atiban mai magana da yawun babban kantin ya musanta wancan rade-raden. Shamsiya Abdullahi Nefa, Ke Duniya. To Shamsiya, sai mu ce ya mannuna wa ya mannuni karatun dan kama. A yayin da Amina Dogare ke kuma jin ganin kungiyoyi da daidaikun al'umma sun zage damtse wurin agazawa marayu da marasa galihu, sai gashi burin nata ya fara cika ganin yadda irin waɗancan kungiyoyi suka fara yin hobbasa wurin hidimtawa marayu da marasa galihu, musamman a wannan lokaci na sallah. Domin jin ta wannan fanni ne ga Yusuf Alhassan Baba ɗan Kaba da rahoto mai taken maraya dan kowa. 120 ne a unguwar Hausawa gidan zu suka samu damar rabauta da rabon naman sallah da kungiyar tallafa marayu ta yi musu. Shugabannin kungiyar sun ce sun yi duba ga marayun ne da kuma tallafa musu da naman sallar dan su ma su ji daɗi kamar yadda kowane ɗa dake gaban mahaifansa ke yi. Mustafa Sharif shine mataimaki a kungiyar ta Zuda, ya ce taimakawa marayu abu ne a cikin zuciya kuma dinin musulunci ma ya hore mu da aikata haka. Shine karo na uku kungiyar Zuda duk ranar sallah irin wannan a akan sai isa a rabawa marayu wanda ba su samu halin dama yin layya ba. A yau kaman kimanin gida 120 za a rabawa, za a raba wannan raƙumi da aka yanka. A raƙumi ne wannan shekara da raƙumi muka yanka. Eh, har ka zuwa ran ma abin ta fara ba tsawo ta fara ba gaskiya. Dama harka ce aka yi ta unguwa ta taimake kene na kai da kai. Sannan kuma buƙar ta tasa su aka fara harkar tsaron ma misali. Amma ya man harkar Zuda ita fara ita ce taimako wanda ga cikin matsala cikin unguwa muka ga tunda unguwar mu ce muke zauna a cikin ta. To dole ne ga buƙar taimako ko ka samu ka taimaka masa da kanan Zuda ta fara dama. Ita ma ta kwadatta dake unguwar Maidile Sabuwar Gandu, makamancin rabon naman sallar suka yi ga marasa karfi inda akalla mutane 250 suka rabota da wannan kabaki, a cewar shugaban kungiyar Usman Dalhatu yayin ganawarsa da wakilin Ke Duniya Usman Hamza Usman. Bisa jagorancin wannan kungiya ta mu mai albarka ino tallafa wa marayu ga jiru za ta unguwar Maidile, mun tara su a wannan rana mai albarka don mu bawa iyayen marayu tallafi na naman sallah. Nama muka saya sa guda 1 da raƙumi 1 muka ba su gida 250 wanda insha Allah ta'ala a yau shi ne kuke gani sun taru a nan gun domin kowanne a basu nama domin a sa farin ciki da walwala da annashuwa a zakatansu kamar sanda kamar yadda masu iyaye a raye suke yi. Kazalika wasu daga cikin iyayen marayun sun bayyana jin dadin su da kuma godiyarsu ga Allah. To mun gode wannan abu da Allah ya kama, mun gode Allah saka da alheri, Allah yi albarka, Allah ya kara arziki. Ina da yaya biyar marayu suna kadana aka mutu aka bani da su, ko ta kaban ma ban gaba ba. Allah ya saka musu da alkhairi abinda suka yi, Allah ya sa su dauka a gidan aljanna. Ina da marayu guda 5 maza uku mata biyu. Akwai dai bukatar al'umma musamman masu hannu da shuni da su dinga yin irin wannan taimako don rage radadi ga marasa karfi da mabukata. Yusuf A Baba ɗan Kaba, Ke Duniya. To ai dama yi wa wani aka ce yi wa kai ne, da fatan sauran jama'a za a yi koyi da aikin kwarai, kuma da alama ko tantama babu lokacin daukar sakonnin da kuke turowa yayi. A dan haka zan gayyaci wakiliyar sako Khadija Sunusu Gwadabe dan ta kawo muku sakonnin da kuka saurara a cikin shirin Ke Duniya na ranar sallah. Zan fara karanto sakonnin da kuka turo mana akan rahotannin da kuka saurara da sakon Usman Haruna Wangara, inda yake cewa filin Ke Duniya da fatan mun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana amin. Ina wa jami'an filin Ke Duniya barka da sallah da fatan kun yi sallah lafiya. Shirin Ke Duniya na musamman yayi dadi,
Allah ya ƙara basira. Amin. Sako daga Aisha Kurna. Fatan an yi sallah lafiya. Allah ya ƙara ɗaukaka. Amin. Allah ya maimaita mana. Sako daga Jamilu Sule Muhammad Abban Amira da Bilal. Garanti Radio ina muku fatan alkhairi da fatan kun yi sallah lafiya musamman an turƙayya Maida. Sako daga Maryam Abdulmumin dan fili Gama. Shi kuwa sakon Umma Hani Mustapha Usman Gongon cewa yake aikin ku yana kyau filin ke duniya. Allah ya ƙara basira. Ita kuwa Amina Salisu Intisar cewa take gaskiya kan bana an yanka raƙumi ba adadi. Dan zaka ga gurin masu sayar da dabbobi babu raƙumi sai ragowar shanu. Gaskiya muna jin daɗin shirin ke duniya na musamman haɗi da tunatarwar da Malam Usman yayi. Fatan Allah ya maimaita mana. Sako daga ƴan uku Amina Abbas Mufida sai Maryam Shalele. Shi kuwa sakon Maman Humaira Bagwaramin Jibir da Khadija Nasir sai Ibrahim Inyas. Sakon fatan alkhairi suka turo mu da barka da sallah. Mu ma mune muku fatan alkhairi. Allah ya maimaita mana. Amin. Khadija Sunusu Gadebe ke duniya. An gaida DJ kuma sakonnin naku sune cikamakon shirin ke duniyan na wannan rana. Kada dai ku manta za ku iya turo mana da sakonninku akan rahotannin da muka kawo ta cikin shirin ke duniya na wannan rana. Kuma kira ga mahukunta akan matsalolin da suke ci muku tuwo a ƙwarya. Daga dai ta kan lambar 0703 37 3351 0703 37 3351. Yanzu kuwa a madadin ƴan uwa abokan aiki na fili da na ɓoye, musamman Usman Hamza Usman, Ruqayya Abdullahi Maida, Aminu Ibrahim Sheka, har ma da Aliyu Umar Adam, Khadija Sunusu Gwadabe, Nasaiba Abdulaziz Muhammad, har ma da Shamsiya Abdullahi Nefa, waɗanda har kullum kan yi tsayuwar dakan sakwara wurin ganin shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji. Safiyana Haruna Kutama shi ke hidimar tace sauti kamar yadda kuka ji. Suyuɗe Isa Jibril Bichi ke cewa ya Allah matsi tsanani tsini da tsatsar zuciya. Tsangwama tsadar rayuwa haɗi da tsanar tsara. Allah ka kare mu ba don halinmu ba. Da fatan kuma za a ƙarasa shagulgulan sallah lafiya. Amin.